ko kai addu'ar ba ta isa zuwa ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu haka. Muna da hadisi daga Ali bin Abi Talib, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Hadisi ne hasanun li ghairihi, yana a silsilatul ahadisi sahiha, hadisi na 2035. Imam Ali, Allah ya ƙara mishi yadda, ya ce daga annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu du'a'in mahajubun, dukkanin addu'a an samu ta shamaki tsakaninta da Ubangiji, dukkanin addu'a abin shamakancewa ce tsakaninta da Ubangiji, ba ta isa ga Allah har sai an yi wannan mabuɗin. Kuma mabuɗi ne mai sauƙi. Mabuɗin farko ya ce hatta yi salliya ala nabi sallallahu alaihi wasallam, hatta yi salla ala nabi sallallahu alaihi wasallam, har sai an yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan salati shine mabuɗin farko ga addu'a. Wannan ya tabbatu ga Umar al-Faruq, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Umar ya ce inna du'a mawqufun bainas sama'i wal ardi, lalle addu'a abin tsayarwa ce tsakanin sama da ƙasa. Ita dai bata ta zuwa ga Allah ba, sa'annan ta bar ƙasa. La yas'adu minhu shay'un, babu wani abu na addu'a da ke ɗaukaka ya tafi zuwa sama hatta tusalliya ala nabiyyika, har sai kai salati ga annabinka. Wannan yana nuna maka girma annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah bai son addu'a ka in baka wa annabi salati ba. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ka sani fa ba kai kaɗai ba, Allah ma salati yake ma annabi, haka ma mala'ikun Allah salati suke ma annabi. Ka ribi girman mala'ikun da yawansu, amma kuma salati suke ma annabi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, lalle Allah da mala'iku ne su ne ma annabi salati. Don haka ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sallu alaihi wa sallimu taslima. Kuma fa wannan ibadar ta salati ta hau kanku. Sallu alaihi, ku yi salati